ni yanzu kin ishe ni wallahi baturiya kin ishe ni. Abu ya bar tsakar gida ya bar falo yanzu hakuwar daka kike biyo ni. Ina dalili ina dan mafari wannan kiyayya haka. To ke banda abinki ai ke ce tun farko da mun ke kika nuna baki a kaunar ƴan uwan mijin. Tunda kika nuna baki a kaunar su ko ai dole kowa ya ji jikin sa da ke. Balantana tun da na bishir abin ya ta'azzara a gare ki. Kika nuna ba kya suna ma. Wallahi ko yanzu na zo. Hajiya kenan. To banda abinki ai ba ke kika haifi Bashir ba. Ni na haifi Bashir. To tsaya ki ji. Dama can irin abin nan ne. Ina amarya dam muna tare. Amma tanda aka sunkuya aka yi amarya a gidan kika tattara ko matsan kika koma can. Wallahi kin kama kafan wala. An ga miki nan gidan dan uwana ne saboda haka ban ga matar da zai auro ta hana ni ko ta yi min wani iyaka da cewa ga inda zan tsaya duk inda na ga dama zan keta in shiga. Saboda ni ban ga abin da ya gani a jikin ki ma har ya faso ki ya kawo. Wallahi tallahi. Ya ko gani. Wallahi mu kin gaba da mu. Wallahi ya ko gani. Ga miki gaskiya. Wallahi ya ko gani. Ai ko da me. A haka kurna ta a haka wallahi duban nake gare o kin fi son auro irin ki to ba amma iya ga a cikin gidan nan a ce wai sai a falo ko a kofar gida ko a ina kin fi son auro irin ki sai rubuto waje je ki sai dai dan uwan ki yana nan ya baki kudin mota amma je magana saboda ga ba da gidan Allah ba ki haihuwa ba aiwa ai ta Allah ce ni ko an gane aiwa ta Allah ce idan yanzu Allah ga dama sai ba dan ba a kaiwa a kasuwa da ki dai mu da ki dai mu ana kaiwa a waye ta jiran kana ga shiru. Gosulo ne dan tsaida na aka hanya saurin da nake kenan yanzu in same ki. To ba wani ka san dai magana da muka yi magana contract din nan da nace maka zan baka. Na san ba wata failure amma ka fa kiyaye abinda nake so da kai ga kudin gaba daya na hada muku saboda haka abinda nake so da kai so nake jaririn nan ai gaggawa a sace shi a je a ma da yadda shi kawai a badda shi ka gane ai. Badda shi. A kar a kashe shi amma dai a fadda shi a je can a yadda shi wani ba wani abin nan ba haka bane na san dai yanda kake ba amma abin da nake so ka kiyaye kin san aiki in je ka sashi za a yi sharp na ce to za a yi ruwan sama a ruwa za a yi za a kuma yi kwarin kwatsa ai mun kyauta ba ga ina ta gaya ma dinka ai abin da yasa aka yi ko ina aka
sarki ɗa ne kai mutum ne sarki bil'adama ne da akwai shi da shi da ran shi da ran shi shi da shi to nawa ne to ai sarki a ba ko uwar shi na kusa ba wata uwar shi dinkace ta bamu wai da mutum babu me shi ai sarki dinkace ta bada sa dinkace ta bada dinkace ta bada sa da muka je wurin bauta ba ka roka ba a'a a to ta amsa kuma ba da namiji ga kuma namiji an samu namiji ne namiji ne dinkace ta bada shi kenan ai ya okay za a shagiya za a shagali za a yi babban mi sarki al'amarin da gawa sai abin da ya gawa gashin uban nan sarki al'amarin da gabara zaki ta bada ruwa gabara zaki ta bada ruwa ta kwarkwashin ta ba bara zaki ta bada ruwa al'amarin mai suna tun annan wani suna ka bashi ni wannan na bashi dare ai dare kenan ai da daren muka gansa da daren muka gansa kuma da daddare aka same shi ai wannan ba dare a bani shi aje shi yanzu ba inda ban je ba na gaya wa 'yan sanda na duk wani jami'an tsaro na sanar yawwa abin da ya kamata kenan a yi kuma alaji an na ce a yi mana addu'a to salamu alaikum yaya ni ina zaune yanzu nan kawai sai na ji labarin yaro dan mala'ikan Allah jinjiri da rashin imani kin dai ji abin da ya faru dama ba san sa kike yi ba dama ba san sa kike yi ba me ka wannan magana ke ya kamata ki kiyaye da bakin ki ni ce ba na son nasa to kin dai ji abin da ta faɗa kin ga babu abin da ya miki za a to a wani irin babu ruwa na ta faɗi gaskiyar lamari yanzu dai ba daidai kin san asalin mu ba da ƙarshe mahajja da kice ma mu ni mai ya ce ma kenan na lashe yaro wannan bayarwa ta ce kike wannan surutu to a Can bi kenan zaki? ka ji abin da ta faɗa ko ashe abu ya same ka ba za ka dogara ga Allah ba to wannan ba ɗabi'ar mu bace kuma wannan ihu kana wani buga jiki kana tafi ai ba al'adar bahaushe bace kaddara ki dauke shi ki bawa Allah kawai idan ke Allah ya kaddara ki bata ki bata ya zaki hakuri yaya shikenan to shikenan Allah ubangiji ya bayyana duk wanda ya dauki yara na Allah ya tona masa asiri Allah ya bayyana shi duk duniya ta san sa ta bayyana tona masa asiri dare sa a famfara lafiya na ganka da jariri na mutum ne ko wurin karbowa na karbo ina ake rabon yara waye ga Yaya haka ai da muka je muka kwana bauta ai da muka je muka dawo muka kwana bauta muna tahowa muna ta hanya faɗi banza faɗi wani dan neman nan duba ta zanyi da daga wannan muka gani ashe mutum ne to dama kwana ne da daddare ina ta gaya wajen ka ga sana ga abin da nake so da ta bani ba can aka same shi bara zaki ta albarkace ka ki kama shi ki rike shi sosai gangan ya baka sa'a kaga yaro mai kyau ko jinjiri mai kyau kowa yake magana an neman nan gashi nan ko za ki sha
kaikayi ne ki nono. Kaikayi? A'a ba zan sha ba. Ai ka san ba ma shiri da kaikayi ba. Sai ki tantsare. Ba ma shiri da kaikayi sai dai da yake kaga akuyan mu ai ta yi sabuwar haihuwa. To abinda za a yi ke. Bara zaki ya albarkace shi. An da ana maka addu'a kana mun huku. Ya ji sunan. Dan nema. To a rike shi zama dan. To ai baka san wani abu ba sarki. Ni ina ga wannan yaro albarka zai yi. Zai shahara duniya a san shi saboda an same shi ne a ranar bauta ko? Ranar bauta da daddare kuma. Kuma da daddare. Lokacin da sa'a ke sai. Sa'a ya taho shi da muka samu shi dare. A ya gama sura. Ya ku samu sunan. Ai dare ko? Ai dare ne. Yake da daddare ne. Dare ne shi. Haka ba. Muna tafi dama akwai ragowanta a ciki. An nema mun yi tatin da giya. To kun shawo ta? A dan an Ba dan rukun a aike. Gobe za a yi. Gobe za mu zauna Gobe sha. za a yi a duk gero da dawa da ke cikin rumba a fito da shi. To a'a da gudu kuwa da gudu. Da gudu. A'a. Mu je a samu kaikayi ki sha. A sha kaikayi. Kai. Sai a samu Lalle kam. ruwan nono. A gani? Kai dai. Sarki gaddu mai duniya. Ya ne sai wannan tartsa min kira kake yi naga kuma kayo shiga kamar za a shiga dawa. Tarana na wannan dan ina cikin na. Wa dare? Eh. Na dare dan. Ai ko dare yana nan. Dare. Dare. Yu. Woo. Zara. Oh. Sarki gaddu. Allah ta ce dan kaza. Ba ka zo aka tada ni? Ina. Hanya. Ina ta shige ni. Na'am. Ha! Ina faɗin wannan. Kai. Dala ka wannan. Kai kullun dare ina nuna maka da zaka rika sa kwari. Kwari gaba ake sa shi. Dike haka. Dan kare ka bashi a baya kuma abokin rigima abokin gaba zo zare maka ka san abin da to da. Haka ba zane kenan. Kai dai baka san da ake kama. Kaga wannan baka. Da naga kai haka ran nan Allah ne ya kiyaye ka tsarki yana dawowa ya fada maka a sai dai ka wulle baya. Zube ake yi kai kaga ga zube haka za ka yi. In kai haka shine ka taɗe maka. Sarki gaddu. Allah ya ba ku ikon tafewa. Allah ya sa ku tabe. Shi da adana ake ta magana. tabe. Maharbi irin mu. In za mu fita da mace za a Allah samu taɗe. To shine an samu abu. Gaskiya ne. Shekaran baya da nake ɗiban zuma a cikin anya ai addu'an daban ne ko mu ce Allah toshe kofar samu. Allah ya dada kofar samu. Kaga sai mu samu zuma. Haka fa. Ai kowa da irin nashi ranar. Sarki gaddu. To yanzu muna son dai mu samu yau dai mu taɓi. To Allah ya sa ku tabe. Yanzu wani daji za a Rukuki. Rukuki. Namijin duniya yanzu dajin za a shiga ba ka ganin gari gashi marici yayi nisa gaskiya a tsaya. Kana tare da ni na kika kasha. Kana ga mana maganar rukuki ya nisa. A'a a dai tsaya kusa da gida. Abinda liman ya ce kada ƙara fadi. Sababi. Shi ma liman ne ya ce kada ƙara fadi. Sarki duk inda za a ce Mu je rukuki. Allah ya sa ka ji dare. Allah ya sa ku tashi aka so mana Yauwa. aka so mana tsarkiya. To shi kenan. Ba ta wajen gaisuwai. Allah ya sa ku tabe baka. An tabi baka ba wani harbi baka da kwari ne ake jabe a kin ga kuma ina ruwa sarki wace aka wannan nan kuma na tafi to kin tafi lahi na to a dawo lafiya